abin da nake so da ke abu ɗaya ne. Zan so ki amince min ki yadda da ni. Ki yadda da bukatata. Amma ka san kai kawo na ne ba. To kawo min kenan. Zan yi tunani, ina tunanin zan dawo, I will get back to you. Yawwa. Yeah, a kunne na fa na sha ji kana faɗan cewa kai ba ka san kowa. To ya zama definitely ne ya ci kana so. To yanzu akwai wacce nake so. Akwai wanda kake so? Da wacce nake so yanzu. Da waye kake so? Ranan dai. Wacce na ce da ba na santa a baya yanzu ita nake so. Ina santa. Hakan ya maki? Dama kawai ina zaune a cikin gida ne na gaban abin da nake yi ce to bari da ƙwaƙwalwa da kawo. Ma kin yi kyau fa. Ka ji lafiyanki. Kin sako ne na nuka ma bacci kike. Tun da na rasa ka, wata mace ba za ta same ka ba. Zan kashe ka, in kashe kaina yanzu. Abin da yariyar ta faɗa gaskiya ne? A'a, dadi wallahi ni kawai wuce ne na ganta an yi hatsari ba wanda ya taimake ta na ɗauke ta na kai ta asibiti. A iyaka kwanakin da aka yi ma da komai da komai. Da abin nan abu ta faɗa ne kawai san ranta. Gaskiya Abubakar ka ji tsoron Allah nan ka ce za ka je ka kawo wata yarinya mai suna Hayana wannan ɗin wace ce ka ɗauko ta da ba za ka faɗi gaskiya ba. Ai ita wannan. Kai ga mu gaskiya dan ubanka, ga mu gaskiya. Maganar da ka faɗa gaskiya ce. Abubakar ba shi ne ɗanka ba. Ibrahim shi ne ɗanka. Sassauci Islamic Medicine kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura don biya wa kai bukata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana haifar da saurin inzali, sa'annan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'annan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. A cibiyar sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya da izinillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko batan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'annan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'annan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'annan cibiyar sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasar Benin sai saman Benin. A kiyaye, mun gode sosai.